ka saka naira 1000 ka samu naira 2000, ka saka naira 6000 ci riba har ta naira 10000. Kasuwancin da ba kadarar saidawa sai dai ribar tunanin ɗiba. Kuma da gaske wai kana cikin tunaninka? Barka da faɗawa hannun 'yan damfarar tunani da kadara, wato Ponzi scheme a turance. Ponzi scheme, to me ake nufi da Ponzi scheme? Da farko dai ita kalmar Ponzi scheme kalma ce da ta samo asali daga wani mutumi da ake kira da Charles Ponzi, wanda shi ne mutum na farko da ya ƙirƙiri damfarar Ponzi scheme. Ponzi scheme wata hanyar damfara ce da zamba wadda ake yi wa mutane alƙawarin samun gwaggwaɓar riba idan suka sanya kuɗi a wani tsarin kasuwanci da ba a bayyana takamaiman me ake sayarwa ko kuma me ake yi. Kamar misali dai, a ce ka sanya naira 6000, daga bayan aka yi kasuwancin aka ci riba sai a baka naira 10000. Sannan kuma dai ana samun ƙarin kuɗi ta hanyar referral, ma'ana ka sa wani ya yi rijista da wasu kwada-kwadai naka domin kai ka samu ƙarin riba daga wannan abin da ya saka, sa'annan kuma shi ma ya kawo wasu. A haƙiƙanin gaskiya tsarin yana biyan tsofaffin masu hannun jari ne da kuɗin da sababbin masu hannun jari suka sanya. Alal misali, idan na sanya 1000 na yi rijista da tsarin Ponzi scheme, sannan na gayyato wani shi ma ya saka 1000, to ƙarin 1000 ta za ta zo ne daga wannan wanda na gayyato ya saka. Haka dai sababbin mazuba za su yi ta biyan tsofaffin mazuba, sa'annan daga lokacin da aka daina samun sababbin mazuba, daga lokacin su kuma masu wannan platform ɗin za su yi tattara ina su gudu. Ko kuma dai daga sun ga an kai adadin yawan abin da suke buƙata na kuɗi ya shigo musu, shikenan za su rufe. Amma kowane kasuwanci ko kowace damfara tana da alamominta. Waɗanne alamomi ne alamomin da za mu iya ganewa idan tsari ya shiga cikin rukuni na Ponzi scheme? Da farko dai ga ƙananan alamomi guda 4. Na farko, duk kasuwancin da aka yi maka alƙawarin riba mai ruɓanya ko kuma gwaggwaɓar riba mai yawa ba tare da yin cikakken bayanin ya tsarin kasuwancin yake ba, ko me ake saidawa ko me za a baka ka sayar ba, to ka tabbatar kana dab da faɗawa hannun 'yan damfara. Sa'annan a alama ta biyu, dukkanin sanda aka baka labarin wani kasuwanci wanda kai tsaye aka gaya ma cewar babu kasada a cikinsa, sa'annan ko kuma wanda yake ƙoƙarin sanya ka a ciki yake gaya ma cewar da an gudu da kuɗinka zai biya ka, to shi ma wannan ka yi tsammanin cewa za a sanya ka a cikin halin kasuwancin damfara. Sa'annan dukkanin kasuwancin da yake dogaro da sababbin shiga, ma'ana sai ka kawo referral kafin a biya ka aikin da kai ko kuma a biya ka kadararka da ka saka, to ka tabbatar ka faɗa hannun 'yan damfarar Ponzi scheme. Sa'annan a rukuni na ƙarshe, rashin bayyana takamaiman hanyar da ake samun ribar. Shin kasuwancin me ake sayarwa, a ina ake sayarwa, su waye suke siya, sa'annan ake samun riba. Duk sanda ka tsinci kanka a cikin kasuwancin da baka san ta yaya ribarsa take zuwa ba, ka tabbatar da cewa ka faɗa hannun 'yan Ponzi scheme. Ponzi scheme damfara ce da take da haɗarori da dama. Takan cutar da mutane ta hanyoyi da yawa. Da farko dai takan samar da asarar kuɗaɗe. Wanda ya sanya ko kuma sababbin da suke shiga sukan yi asarar maƙudan kuɗaɗe ko kuma kadarorinsu da suka sayar suka zuba a cikin wannan harka. Ƙaramin misali, a kwanan nan an samu damfarar CBEX. CBEX kamfani ne ko platform ne wanda ake investing, sa'annan yake riɓanya riba. Kuma abin mamaki, har da manya-manyan intellectuals masu PhD da kuma dai manya-manyan mutane masu zurfin tunani a fuska, amma kuma a zuciya mutane ne su masu mugun son banza. Sa'annan haɗari na biyu shine ta fuskar ana iya fuskantar matsanancin talauci idan mutum ya kasance yana ta'ammali da irin wannan tsarika. Ko da yaushe mutum zai kasance cewa zuciyarsa ta mutu, sa'annan kuma kuɗin da ya samu duka zai dinga narkawa kamar dai ɗan caca a cikin waɗannan platforms ɗin da sa ran za su biya shi. Idan wasu suka biya a nan, in ya ci ribar ya sa 1000 ya samu 2000 a wancan platform ɗin, to sai ya narka 2000 a can sai a gudu da ita. Daga ƙarshe dai zai waye gari ya zama cikakken fakiri matalauci. Ba a taɓa yin arziki da harkar caca, haka zalika ba a taɓa yin arziki da harkar Ponzi scheme. Abin mamaki ne ɗan adam mai tunani da hankali sa'annan ya sa wa ransa cewar bari in zuba dukiyata a cikin nan gurin, kan a gudu na samu abin da na samu.
mafi yawancin lokaci sai an gudu sa'annan mutane suke farga. A karo na uku, matsalar shari'a. Yayin da ya kasance mutum yana yawan ta'ammali da harkoki irin na damfarar Ponzi scheme, yana zuba narka kuɗaɗensa, to zai kai shi ga ciwo bashin mutane, sayar da kadarorinsa ko kuma taɓa kayan da mutane suka bashi ajiya, wanda daga ƙarshe hakan ka iya jawo mai tsugune-tsugune a gaban 'yan sanda da gaban alƙali domin bayanin inda ya kai kuɗaɗen mutane. Shawarwari a ƙarshe. Shawarwari shine da farko dai dukkanin kasuwancin da mutum zai yi ya tabbatar ya sanya tsarikan kasuwancin su yake, me ake sayarwa, wa yake siya, yaushe yake siya, nawa ya siya, nawa suka siyo, sannan ribar nawa za su samu. Sa'annan a tabbatar da cewar dukkanin kamfanin da zaka sanya hannun jarinka a ciki ya ka tabbatar da cewar kamfani ne mai rajista mai lasisi. Sa'annan duk tsarin kasuwancin da riba ta kowa ce amma asara ta ita mai kaya ce, shi ma wannan tsarin kasuwanci ne na damfara. Allah ya kiyaye.